bari mu ga yadda amarya ta karɓi kuɗin cefane a gurin nan. Ango akan me za ka biya da kuɗin cefanenka? Za ku ga yadda wani abun mamaki ana so a ƙara koya mutane da muka samu a namu gida. Yawwa. Ango amaryarka za ka ba ta kuɗin cefane za ka tafi ga hulaka nan ta ɗauko maka da yadda kaka ta laptop za ka tafi ofis. To a sallama amarya kuɗin cefane kafin ka dawo ka samu abinci mai daɗi. Ana ku duba ku yadda za a yi. Ango ba wa amarya kuɗin cefane amarya karɓi kuɗin cefanen nan kafin almajiri ya zallago. Ku tana musu da Allah a taba musu. Amarya da kuɗin cefanen nan da kyau. Bari a turo almajirin amarya zai je ya yi cefane. Ga almajirin amarya zai zo ya karbi kudin cefane. Dala wanda suke kamfanin masu ɗiban kuɗin nan da Allah ku dan dakata. Masu ɗiban kuɗi ku dakata. Ku dakata masu ɗiban kuɗi. Amarya ni ke ce yanzu almajirin ki ne zai zo ba mu san shi kuma aya zai karbi kuɗin ba. Zai zo ya karbi kuɗin cefane. Ga almajirin ki ne ya to amarya. Kara abun kuya yawwa. Ango a shekakare ne ake maza a tsugunna maka kai ni fa za a bani kuɗin cefanen amma gaban yadda aka kai ta har Libya